King Cash TV. Ku danna muna subscribe. Mun gode. Yawa, to ya dan kwambo injin da ya faga ma yan sanda ba. Ko dan manga ba gaya ba. Gaskiya ka mutu dan burge ni kai very fine. Saka jami'in tsaro a cikin magana. Baba, wannan jadawalin ka ne. Ni ban da wani abu da zan ce yanzu a ganin ka ko in ce a tunanin ka me ya kamata a yi. Abin da ya kamata mu yi mun zauna mun zauna. Are you out of mind? Da an riga an zauna har kuma an zauna. Sai a san mafita wanda za a yi ko in ce hanyar da za a bi. Baba ba da ma sai ya fito. Kai, dauri. An ba wanda ya isa a tashi a nan. Gane, kamar ya babu wanda zai tashi a nan. An gama wannan rigimar. Sai ka ce wasu ayanka? Ban gane. Ko dai addu'a ko kuma kai kuɗi. Addu'a ko kuma kai kuɗi? Kai mu baka isa kamar wannan yasa a nan ba. Amma wallahi ba da ya isa. Haba, anya dan kwamba kai mai gaskiya ne? Kuna jin fa me yake faruwa? Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa iyazu billah. Ni na rantse da Allah ban yarda da shi ba. Ayo da ma. Ni akai dan kwamba akwai wani munafurci a zuciyar shi billahi lazi. Ha? Haba Ayuba, to yaya za ka rika ainihin wato tsin kayo maganganu marasa daɗi kana gaya wa baba magaji? Ba haka bane. Ka gaya mai dai ustaz. Are you crazy? Are you Ina out of jin kai mind? mahaifinka ne fa. Wato ya kamata ka rika tattauna wato ainihin kalaman ka kafin ka furta. Gaya mai. Dan kwamba ba san wace zuciya bace da shi. Ya uwa sando, hakin samu shiga ko? Ai nake gaya maka dan gwani. Inda Ayuba ma a dan baka da mutunci ko baba ya mutu. Maka ji zai zama baban ba. An zai yi magana ce a fita ta. Ba aikin ka ita ba za ka je ba. Ai shi dan kwamba da kake gani na dade da ankara da shi. Kare bace wani ka mishi rashin kunya. Kwata ba shi da yadda al'amarinsa. Kaga yanzu kuna da takan katanga mu ma ga takan katanga. Kaga yanzu tire ma'ana babu wanda suka fi wasu. Wannan abun baba kuna kallon wannan mutumin fi sabilillahi ya kamata a ja mai kunne. Are you crazy? Are you out of mind? Ba shi da fahimta ko da yaushe wani irin kiɗimamman mutum ne. Ni na ma kasa gane. Mu aminan mahaifinka wanda yanzu baka da kowa sai mu. Kuma baka isa kai komai ba sai mun yarda. Ai ni ma ina gani ya kamata in ci kuɗin baba da masu da ni tuba dan mulmule. Ai ma. Wallahi tallahi ba ku isa ba wanda ya isa ya kuɗin baba mu haka. Are you out of mind? Ma na sani kamar ni kin alkashi aska mai bakin magana. Ai dole in ga mu gaskiya ai. Muna raye ƙarya ne wannan. Ai ina ga ba wai da sa hannun dan kwamba aka sace. Ba da masu bakwa. To na ga wasu abubuwa da yake ne kwata-kwata yana nuna mutane kamar cewar ai akwai wani abu. Wallahi zuri, ai da ma na riga na ga miki. Wallahi akwai babbar damuwa. Wallahi magana ka zai iya kasancewa gaskiya saboda a makwatan gidan da nake aka hada baki da mai wanki aka dauke yaron gida. Sai da bincike yayi bincike aka gane mai wanki ne ya dauke shi saboda yana so ya samu kuɗi a hannun mutum. Kai dan kwambo, anya ko akwai wani abu da kake shiryawa ne? Na kasa gane maka ne gaba kiya. Ga dukiyar mu a hannun Alhaji da dukiyarsa a hannun wannan bawan Allah baba da akwai kuɗi tsababa a gurin obin nan a ce wurin ubanmu wai a tattara kadarorin nan a je a saida Allah akwai wani abu Yawa, tun da ni na gane ya bari mu. Hello dan bariki. oho ya faɗi ke Ban gane ba, kamar ya tsoho ya tafi. Yake ne. Allah ka gama ka tattara duk wani abu da ka mallaka ka dawo gida da Allah a sanya za a yi. kada zare a kama ni Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. shine me ka gama Na gama. ba zan dawo ba Ba za ka dawo ba? Matsalar rashin gaskiya kenan. To yanzu baban baka kaune shi. ko ba na Madina ba ko na Gwalan aka kira suka dawo an ba wanda ya isa ɗauki kuɗin mahaifinmu ya je kai wani guri sai dai ai bala'in da za a yi King Cash TV. Ku danna muna subscribe. Mun gode.